Prince Production. Lissafin ne shi ya gado nake daice nake shirin ni mata daga ciye Prince ka doka mun ganga zan ja zuga dai da kyakkyawa ta yar farin gida yarinya mai suna Dije ta ce ita ce mai saje da shi take burin zama cikin gida kyakkyawar gaske mai tarbiya ce zane shi ne ta bata barbada to so kuma ta fatan alkhairi inda yarinyar ba ta shari na gogara cikar buri walla da ke zance ko da a guje a kan ki samsam ba na jin kaya zauna mu buga miki shantu mu cikantu sannan mu je mu yi wasan yar gala-gala ke ce makurabin kauna da ke zan zauna ba rabuwa har abada kin ji gaskiya ni so mana idan kina gefe na samsam bani babuci ki bani tallafi gare ki zalimi akan ki bani haufi da ke zana kai gaci ke ce sinadari makarin jere da ke nake shirin na yi saman gulbi ta kasa rauniya ko zinariya na same ki tabbas ne ma na zamo sarki ke ce mahaɗi kin zarce maɗi wasu kari in aka duba fannin gudun zari tuni na baki zuciya daure ki tausaya ki bani take musan guri mu zauna din meyo tare to ji zance gobe da labari fata na magana bana bin hanyar shari Allah samu ga alkhairi ga da gaskiya da nasibi Prince Production.